Kai, ina za ka je? Ina za ka je? Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina yini? Lafiya. Na gajiya. Lafiya lau. Ai na zo sata ne. Sata. Na zo sata yau, ai ina da sata a gidan yau. A'a. Ai mu sata muna da jadawalin sunayen wanda za su sata yau. Bari in duba. Menene sunanka? Kadido. Halidu. A cikin jerin sunayen da za su yi sata yau babu naka a ciki. Kabarin kai dade. Ba naka. Yau ba aka ce mun ina da sata a gidan nan. Waye baki? Shamsu dan iya ne. Babu sunanka gaskiya bai saka ba. Sai dai yanzu ka bayar yanzu bari in rubuta in ya so sati mai zuwa ranar Asabar sai ka zo ka daidai wannan lokaci in ka wuce wannan lokacin mun rufe. To Tage baki. Tashi ka je ka. Tashi ka je ka mana dan ita ka samu na saka sunanka ma mu kayan Sata ne fa. dole sai an Tage abu na. baki. Ɗan iska sai su zo su za su yi sata yanzu wannan ban saka sunan ka ban ka je ka ɗauki wani abin da wani ɓarawon maka riga da maka yi sayanin zai sata. Tage Ya zo baki. ai ba zai ji daɗi ba ai. Ba zai ji daɗi.